A'a, ina za ka mutumina, kwana biyu. Wallahi kai dai bari kwana biyu. Wannan shanuwar fa. Wallahi kawo kasuwa zani da ita. Ai lafiya lau, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Dama ina so in sayi shanuwa. Nawa za ka siyar man da ita? Nawa ka siya? Zan ba da 70,000. A'a gaskiya, ai ba sato ta aka yi ba. To shikenan, zan baka 200,000 in ka saida min in baka kuɗin hannu. To shikenan, na siyar ma ita haka, ba ni kuɗin yanzu. To ga shanuwar nan. Dan Fulani, kwana biyu ka ɓoye, ya kake? Lafiya ƙalau wallahi, kai ma da fatan kana lafiya. Wannan shanuwar fa, saida ta za ka yi? Idan saidawa za ka yi, ina buƙata. Nawa za ka saya? Nawa za ka saida? Ba da 500,000. To shikenan, na saida ma ita ga ta nan. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Waccan shanuwar fa da nake gani, amma dai wajen ɗan Fulani ka saye ta ko? Haka ne, wajen shi na saye ta. Ko da kwai wata matsalar? A'a, ba wata matsala. Nawa ya saida ma ita? 500,000 ya saida min ita. Kai, haka ya bugan ma baki. Kamar ya bugan man baki? Abin da ya sa shi 200,000 na saida mai ita, amma wai sai na ji ka ce wai 500,000 ya saida ma ita. Kai, anya ba wurin shi za mu je ba, ko ya kake gani? Gaskiya mu tafi yanzu, mu tafi sai ka yi mai magana ya ciko man ko da 200 ce. Shi kenan mu tafi, amma kai har da laifinka, in za ka sayayya ka riƙa ta yi mana. Tsaya nan bari in je in yi mashi magana. Kai ɗan Fulani, wannan abokin nawa ya ce wai 500,000 ka saida mai saniyar nan da na sayar ma da ita 200,000. Haka ne, ko kuma ƙarya ne? Haka ne mana, ai dai riba ba haramun ba ce ko? To amma ai dai ka cuce shi da yawa ko? Abin da nake so da kai, ka ba da 200,000 a bashi, tunda ni 200,000 na saida ma ita, kai sai ka ban mai 300,000. Kai gaskiya ban yarda da wannan tsarin ba, kawai ku wuce ku ba mutane wuri. Ai bai iya sayayya ba kwata-kwata, ina cewa ya ban 500,000 yayi sauri ya bani. Kaga dama Hausawa sun ce rashin tayi akan bar arha, ko? Gaskiya ba inda zan je har sai ka bani kuɗin. To shikenan, bara in sa kare na ya kora ku. Kai kare, ka fito yanzu ka kora min wa'annan. Mai kallo, shin wai ka ga laifina? Idan kai ne za ka iya ba su kuɗin da suka ce ka ba su, koko ba za ka iya ba? Ka yi kwamen da ra'ayinka. Wato ainihin ku sabar da mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar ɗauka.